Oren Kadara, episode Yaya, Haduar Daba at Sammataba. A chicken garing kanonewani matashi, Maisuna Ahmed. Yakasanse yana rayuwa chicken, Jindai tareda iyayensa. Ahmed da nega atajiri alhaji sani, wanda yamallaki kanfanoni da dama. Duk da arzikin da yake chiki, Ahmed mutumnemai tawali'u da suntaimakun jama'a. Burinsa shine ya auri mace mai tarbiyya da addini, ba wai saboda ku aiku suna ba. A gefe guda kuma akwai Aisha, kyakkyawar budurwa marainiya wadda take, rayuwa tare da mahaifiyarta mai fama da rashin lafiya. Duk da wahalhalun rayuwa, Aisha bata ta'ada yanke kauna ba. Tana sana'ar yankinki domin kula da kanta da mahaifiyarta. Wata rana Ahmad yana kan hanyarsa ta zuwa, aiki sayya ga wata mota ta kusa, bugun wata budurwa da ke tsallaka hanya. Nan take ya takabirki ya fito da gudu. Ashe bak ya gani ne? Ya tambaya cikin damuwa. Budurwar ta aga kai, idanunsu suka hau. A wannan lokacin ne zuciyar Ahmad ta buga da karfi. Aisha ta yi masa godiya sannan ta ci gaba da tafiyarta. Tun daga ranar Ahmad ya kasamanta da ita. Kwanaki suka shige. A gida kuwa Alhaji Sani ya kira Ahmad. Na zada makamata, Ahmad ya yi mamaki. Mata kuma baba? Yar abokina ce. Za ku yi aure cikin wata guda. Ahmad ya yi shiru. Ya san ba zai iyakin maganar mahaifinsa ba. Amma zuciyarsa tana tare da wata budurwa da bai masan sunanta ba. A gefe guda kuma, Aisha ta samu labarin cewa mahaifiyarta tana bukatar ku'in tiyata cikin gaggawa. Likita ya bayyana mata cewa idan ba a samu ku'in ba cikin lokaci, rayuwar mahaifiyarta na cikin ha'ari. Aisha ta shiga damuwa. A wannan lokacin wani attajiri mai suna Alhaji Bashir ya bayyana da wata tayi. Zan biya duk ku'in maganin mahaifiyarki. Aisha ta yi farin ciki. Sai dai sharadin da ya bayar ya sa ta firgita. Ina so ki aure ni. Hawaye suka cika idanun Aisha. Shin za ta amince domin ceton rayuwar mahaifiyarta? Shin Ahmad zai sake hauwa da budurwar da ya kasamantawa da ita? Ko kuwa kaddara ta riga ta shirya musu wata hanya daban? Ku kasance tare da mu a episode 2 domin jin yadda labarin auren kaddara zai kara aukar zafi. Oren Kadara, episode Yaya, Haduar Daba at Sammataba. A cikin garin kanonewani matashi, mai suna Ahmad, ya kasance yana rayuwa cikin, Jindai tare da iyayensa. Ahmad da nega atajiri Alhaji Sani, wanda ya mallaki kamfanoni da dama. Duk da arzikin da yake ciki, Ahmad mutumne mai tawali'u da suntaimakun jama'a. Burinsa shine ya auri mace mai tarbiyya da addini, ba wai saboda ku aiku suna ba. A gefe guda kuma akwai Aisha, kyakkyawar budurwa marainiya wadda take, rayuwa tare da mahaifiyarta mai fama da rashin lafiya. Duk da wahalhalun rayuwa, Aisha bata ta'ada yanke kauna ba. Tana sana'ar yankinki domin kula da kanta da mahaifiyarta. Wata rana Ahmad yana kan hanyarsa ta zuwa, aiki sayya ga wata mota ta kusa, bugun wata budurwa da ke tsallaka hanya. Nan take ya takabirki ya fito da gudu. Ashe bak ya gani ne? Ya tambaya cikin damuwa. Budurwar ta aga kai, idanunsu suka hau. A wannan lokacin ne zuciyar Ahmad ta buga da karfi. Aisha ta yi masa godiya sannan ta ci gaba da tafiyarta. Tun daga ranar Ahmad ya kasamanta da ita. Kwanaki suka shige. A gida kuwa Alhaji Sani ya kira Ahmad. Na zada makamata, Ahmad ya yi mamaki. Mata kuma baba? Yar abokina ce. Za ku yi aure cikin wata guda. Ahmad ya yi shiru. Ya san ba zai iyakin maganar mahaifinsa ba. Amma zuciyarsa tana tare da wata budurwa da bai masan sunanta ba. A gefe guda kuma, Aisha ta samu labarin cewa mahaifiyarta tana bukatar ku'in tiyata cikin gaggawa. Likita ya bayyana mata cewa idan ba a samu ku'in ba cikin lokaci, rayuwar mahaifiyarta na cikin ha'ari. Aisha ta shiga damuwa. A wannan lokacin wani attajiri mai suna Alhaji Bashir ya bayyana da wata tayi. Zan biya duk ku'in maganin mahaifiyarki. Aisha ta yi farin ciki. Sai dai sharadin da ya bayar ya sa ta firgita. Ina so ki aure ni. Hawaye suka cika idanun Aisha. Shin za ta amince domin ceton rayuwar mahaifiyarta? Shin Ahmad zai sake hauwa da budurwar da ya kasamantawa da ita? Ko kuwa kaddara ta riga ta shirya musu wata hanya daban? Ku kasance tare da mu a episode 2 domin jin yadda labarin auren kaddara zai kara aukar zafi. Oren Kadara, episode Yaya, Haduar Daba at Sammataba. A cikin garin kanonewani matashi, mai suna Ahmad, ya kasance yana rayuwa cikin, Jindai tare da iyayensa. Ahmad da nega atajiri Alhaji Sani, wanda ya mallaki kamfanoni da dama. Duk da arzikin da yake ciki, Ahmad mutumne mai tawali'u da suntaimakun jama'a.
Burinsa shine auri mace mai tarbiyya da addini, ba wai saboda ku aiku suna ba. A gefe guda kuma akwai Aisha, kyakkyawar budurwa marainiya wadda take, rayuwa tare da mahaifiyarta mai fama da rashin lafiya. Duk da wahalhalun rayuwa, Aisha bata tada yanke kauna ba. Tana sana'ar yankinki domin kula da kanta da mahaifiyarta. Wata rana Ahmad yana kan hanyarsa ta zuwa, aiki sayayya ga wata mota ta kusa, bugun wata budurwa da ke tsallaka hanya. Nan take ya taka birki ya fito da gudu. Ashe bak ya gani ne? Ya tambaya cikin damuwa. Budurwar ta aga kai, idanunsu suka hau. A wannan lokacin ne zuciyar Ahmad ta buga da karfi. Aisha ta yi masa godiya sannan ta ci gaba da tafiyarta. Tun daga ranar Ahmad ya kasamanta da ita. Kwanaki suka shige. A gida kuwa Alhaji Sani ya kira Ahmad. Na zada makamata, Ahmad ya yi mamaki. Mata kuma baba? Yar abokina ce. Za ku yi aure cikin wata guda. Ahmad ya yi shiru. Ya san ba zai iya kin maganar mahaifinsa ba. Amma zuciyarsa tana tare da wata budurwa da bai masan sunanta ba. A gefe guda kuma, Aisha ta samu labarin cewa mahaifiyarta tana bukatar ku'in tiyata cikin gaggawa. Likita ya bayyana mata cewa idan ba a samu ku'in ba cikin lokaci, rayuwar mahaifiyarta na cikin ha'ari. Aisha ta shiga damuwa. A wannan lokacin wani attajiri mai suna Alhaji Bashir ya bayyana da wata tayi. Zan biya duk ku'in maganin mahaifiyarki. Aisha ta yi farin ciki. Sai dai sharadin da ya bayar ya sa ta firgita. Ina so ki aure ni. Hawaye suka cika idanun Aisha. Shin za ta amince domin ceton rayuwar mahaifiyarta? Shin Ahmad zai sake hauwa da budurwar da ya kasa mantawa da ita? Ko kuwa kaddara ta riga ta shirya musu wata hanya daban? Ku kasance tare da mu a episode 2 domin jin yadda labarin auren kaddara zai kara aukar zafi. Auren Kaddara, episode Yaya, haduwar da ba a tsammata ba. A cikin garin Kano ne wani matashi mai suna Ahmad ya kasance yana rayuwa cikin jin dai tare da iyayensa. Ahmad da ga attajiri Alhaji Sani, wanda ya mallaki kamfanoni da dama. Duk da arzikin da yake ciki, Ahmad mutum ne mai tawali'u da sun taimakon jama'a. Burinsa shine ya auri mace mai tarbiyya da addini, ba wai saboda ku aiku suna ba. A gefe guda kuma akwai Aisha, kyakkyawar budurwa marainiya wadda take, rayuwa tare da mahaifiyarta mai fama da rashin lafiya. Duk da wahalhalun rayuwa, Aisha bata tada yanke kauna ba. Tana sana'ar yankinki domin kula da kanta da mahaifiyarta. Wata rana Ahmad yana kan hanyarsa ta zuwa, aiki sayayya ga wata mota ta kusa, bugun wata budurwa da ke tsallaka hanya. Nan take ya taka birki ya fito da gudu. Ashe bak ya gani ne? Ya tambaya cikin damuwa. Budurwar ta aga kai, idanunsu suka hau. A wannan lokacin ne zuciyar Ahmad ta buga da karfi. Aisha ta yi masa godiya sannan ta ci gaba da tafiyarta. Tun daga ranar Ahmad ya kasamanta da ita. Kwanaki suka shige. A gida kuwa Alhaji Sani ya kira Ahmad. Na zada makamata, Ahmad ya yi mamaki. Mata kuma baba? Yar abokina ce. Za ku yi aure cikin wata guda. Ahmad ya yi shiru. Ya san ba zai iya kin maganar mahaifinsa ba. Amma zuciyarsa tana tare da wata budurwa da bai masan sunanta ba. A gefe guda kuma, Aisha ta samu labarin cewa mahaifiyarta tana bukatar ku'in tiyata cikin gaggawa. Likita ya bayyana mata cewa idan ba a samu ku'in ba cikin lokaci, rayuwar mahaifiyarta na cikin ha'ari. Aisha ta shiga damuwa. A wannan lokacin wani attajiri mai suna Alhaji Bashir ya bayyana da wata tayi. Zan biya duk ku'in maganin mahaifiyarki. Aisha ta yi farin ciki. Sai dai sharadin da ya bayar ya sa ta firgita. Ina so ki aure ni. Hawaye suka cika idanun Aisha. Shin za ta amince domin ceton rayuwar mahaifiyarta? Shin Ahmad zai sake hauwa da budurwar da ya kasa mantawa da ita? Ko kuwa kaddara ta riga ta shirya musu wata hanya daban? Ku kasance tare da mu a episode 2 domin jin yadda labarin auren kaddara zai kara aukar zafi.